fama lam yakun yawma idhin dinan. Dan Allah ku ji wannan maganar ta Maliku. Ina malikawa, ina malikawa, aina antum, ina masu da'awan mu malikawa ne. Imamu Malik ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan, duk abin da bai zamanto a wancan lokaci na sa annabi ba, bai zama addini ba, ya ce fala yakunu al-yawma dina, ba zai taba zama addini ba kuma yau. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Allah ya ce idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani sun shirya. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw, in suka juya baya. Kaga anan Allah yana nufin cewa ku yi imani kamar yadda magabata suka yi imani, ku yi imani kamar yadda annabawa suka yi imani. In kuka juya baya fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah, za su yi ta zama cikin jayayya. Ba gashi muna cikin jayayyan ba, saboda wancan ya kawo nasa, an ƙi a dauna alƙur'ani, wancan ma ya ƙirƙiro nasa, an ƙi a dauna kaza, wancan ma ya kaza. Yanzu kaga yanzu wannan shekarar wannan watan da ake ciki ana ta maulidi, an yi musu bayani maulidin nan cewa bid'a ne, maulidin nan bai da asali, maulidin nan ba addini ba ne. In za ku yi kiɗan ku da rawanku ku more na duniya ku yi, amma kar ku danganta shi da addini. Ba wanda zai zo ya ce mana addini bai cika ba, yau shi ya cika mana. Cikin ka cike da kashi, zuciyar ka cike da rashin gaskiya, ga ha'inci, ga ciwaciwar addini da rashin tsoron Allah. Kun yi da'awar ku masu tsoron Allah ne, kun hana mutane bin abin da annabi ya zo da shi, kun kawo mutane sababbi. Yanzu ga salatai nan masu tarin yawa, wanda har yau al'umma bata gama karance su ta san sharhin su ta fahimce su ba, sai a hana mutane bin salatin da ya zo a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Qur'ani yayi bayanin sa, sai a ki a shahara shi, sai a kawo mutane wani daban wanda babu shi a cikin waɗannan littattafai, kuma a ce wai wannan shine daidai, kuma ma a ce ma yana da wani lada na musamman, yafi Qur'ani, yafi salatin annabi, yafi kaza, yafi kaza. A'a, ba za mu karba ba. Kuma duk wanda yake wayayye addini, ba kidahumi ba, ba toshashe ba, ba gidaje ba addini ba, bai kamata a zo a ɗauko masa wani abin da annabi bai san da shi ba, Allah bai san da shi ba, a bashi kuma a raba shi da na annabin. Wallahi ba daidai ba ne. Idan ma wani yana gadaran ya kawo wani abu sabo yana ganin mai kyau ne, to ka je ka rike kayanka, akramakallahu, mu dai na annabi ya ishe mu, kawai na Qur'ani ya ishe mu. Kai ka je kai ta naka, amin, ka je kai naka, amma baka da dalilin da aka tilasta mun sai na yi.